Gyara 2023. jari dan kafin Jamil Ali Abubakar yake tallafa ma masu ƙananan ƙarfi domin su ƙara jari su ƙara rike kansu da 'ya'yansu. Yana so ku fi haka, yana muku fatan alheri, yana so ku fi haka. Akwai ɗan uwa da Jamil Ali Abubakar ɗan ku so ne a tallafa ma masu aski da wireless amfani wani akwai wuta a yi caji da ma wuta a samu abin da za a yi aiki da shi ne muka zo mu tallafa ma kanana. Wannan ba ka ake. Ya muke lafiya da sami kuna lafiya ya sana'a sanan ku kuna lafiya yawa lafiya Ya baka ne ka kara a sana'a ka kafi haka. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Suna lafiya. Aka yi Abdullahi. Ya kare ni. Allah ka kare kake a ciki. Wannan tallafi ne Kaftin Jamil MD ya baka don ka dan kara boosting business ɗinka. Ka ƙara jari. Wannan ya baka tallafi sunan shi Kaftin Jamil MD ya so ka fi haka ka kara sana'a da bunƙasa don shi bai son ganin matasa suna zaman banza. Yana so ka fi haka kuma ka tashi ka nemi naka. Insha Allah. Allah ya taimaka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amma alheri! Amma alheri! da abubuwa ko? Allah ya sa gurgu. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Bismillah. Dan Allah na annabi bismillah. Babu komi wallahi ruwa ne ai. Assalamu alaikum. Ina wuni. Wallahi alhamdulillah. Ya muke? Ya himma. Alhamdulillah ya sana. Da Allah gashi bara mu dan baka jari. Allah bai saka da alheri. Amin suma amin. Allah ya rika. Yawa amin. Allah bai tabbatar da alheri. Amin suma amin. Allah tabbatar da alheri. Amin sai ka. Assalamu alaikum baba. Maraba. Ya ce duk da ya so samfara dole ne ya so ya gaida. Maraba. Wa alaikum salam. Lahiya lau. Alhamdulillah ya muke. Lahiya lau kan. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Lahiya lau. Lahiya lau. Baba, bismillah. Gashi da Allah. Da kai da masananka. Allah shige maka, Allah shige maka, Allah shige maka, Allah shige maka, Allah shige maka. Yawa na wallahi alhamdulillah ya rage amin sun ma ya komi da komi da komi ya muka same ka ya kasuwan namun shi muka yi bara mu
kara idan Allah za a amma yanzu wannan jarin wannan 8,000 ya baka tallafi ne yana so sana'ar taka ta wuce inda kake kuɗi ne a ciki yana so ka fi haka yana so ka fi haka insha Allah yana so ka fi haka yawwa kaga yanzu ka samu na caji sai ka yi caji da shekara duk ran da babu wuta in ba ka so ka kona mai kaga sai ka samu kai wa mutane ya tunda matashi ne kai Allah ya bada sa wannan shine kafin jami'a ka taimaka ma yana so ka fi haka kafin jami'a haka ake daga biya nan ya sana'ar na ka alhamdulillah tunan muna lallaba kasa da man gaji ba iyaka aiki na Allah kawo abin da dama mutum ya samu biyu Allah ya baka sa'a ya